Aradu kaga wata mace. Wannan matan fa za ta iya soyayya. Aradu bari in bi ta ko za yi soyayya da ita. Sai yan mata ji. Mata. Ya kike? Wallahi na wuni. Lafiya Na kalau. gajiya. Aradu. Mashi ina mashi. Kishin wani abu. Aradu na ganki ne ina son. Ta ji kunya. Aradu na ga alama tana so za ta yi gani. Ana so wannan masu za ta iya soyayya. Ka ga wani kallo. Na wuni. Lafiya Na gajiya. Lafiya. Na wuni lafiya. Kina so na kenan ko? Allah na. Ji daɗi wallahi. Ikon Allah. Ga dan farari kuma ga dan kuma ki shirin kowa. Aradu na ji daɗin soyayyan kin. Ina ga mu take haduwa. Ga gidanmu na ai za ka iya nema na. Ko bari in baki wani abu saboda in na zo ki fito. Hada da wani haka. A to ba dole ba. Ai na ji daɗi kin faranta min rai to ga wannan. Saka Allah ya saka. Allah ya saka da alkhairi na guma shi. Amma dan fulani Sai ka ce ka sha nonon shanu. kun sha ba aka sha ma ne Wacce ai dan dodu ne. ne dan dawo Namiji ne. kai ina ganin mace ina ga mace Yasa nake ko ba ka gane wa dan fulani. Namiji ne irin masu sai da abincin nan. kai ara bari